Ko menene marabar roman naman ragon Najeriya da na China? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku biyo ni mu ji.这个一份，是这个是吧？这个一份，可以。这个2份，叫麻鸡。这个1份。Na yi odar taliya da roman naman rago. Ko suna yanayi da irin namu na gida? Yau. La a cikin kofi. Mu kunu muka saba saka a cikin kofi. Bari mu gani me da menene a ciki. Akwai masara, wannan farin karas ne, na gane shi. Da kuma jan karas wanda muka saba gani. Romo ne sosai kamar dai namu na gida. Sannan yana ɗan ƙanshin kayan yaji haka. Ga kuma ɗan taste ɗin su masaran yana fitowa ba kamar masaran ya ɗan fitowa a ciki. Da kuma ɗan zaƙi-zaƙin karas kaɗan. Gashi nan kun ga wannan ma dankali ne, hada dankali a ciki. Gaskiya roman nan yayi daɗi sosai. Yauwa ga taliya nan ta isa. Kun ga taliyar ita kuma normal taliya ce irin tamu ta Hausa. Taliyar Hausa ce sosai wannan.